Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musulun Juma Ali. Yau zan yi bayani ne akan wasu abubuwa guda biyu da suke kamanceceniya da juna. Har ma a mafi yawan lokaci mutane ba sa iya bambance waɗannan abubuwa guda biyu. Ina magana ne akan use case da kuma utility, ko kuma ka ce utilities. Waɗannan abubuwan abubuwa ne masu bambanci da junan su. Sai dai kamar yadda na ce mafi yawan mutane suna kallon su a matsayin abu ɗaya, kuma alhali ba abu ɗaya bane ba. A duk lokacin da aka ce use case, to ana magana ne akan project. Ma'ana wani solution wannan project ɗin ya zo ya magance. Wata matsala ce ake da ita a ɓangaren blockchain, ko a ɓangaren crypto, ko a ɓangaren technology, wannan project ɗin ya zo ya magance wannan matsalar. Wannan matsalar da yake magancewa ita ce use case ɗinsa. Babu misali, in muka kalli kafin zuwan Ethereum, duk wani coin da za a ƙirƙira sai dai a kasance cewa iya da blockchain ɗinsa. Kafin zuwan Ethereum, Bitcoin blockchain, babu wani coin a kansa bayan Bitcoin. Bitcoin ne kaɗai akan blockchain ɗin Bitcoin. Haka zalika duk wani coin da za a ƙirƙira sai dai a samu shi da blockchain ɗinsa. Ethereum shi ne ya samar da abin da ake cewa smart contract. Ma'ana ya ba da dama cewa shi a matsayin kansa na blockchain ɗin Ethereum, mutane za su iya zuwa su ƙirƙiri coin a kansa. Don haka ba buƙatar a ce kowane token ko kuma kowane coin sai ya kasance yana da blockchain ɗinsa. Haka ne ya sa a zuwa yanzu akwai coin sun fi ƙwaya 20,000 akan blockchain ɗin Ethereum. Inda a baya ne, to waɗannan coin ɗin ƙwaya 20,000 kowanne sai ya kasance iya da blockchain ɗinsa, wanda abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Iya ɗaukar project watanni wani lokacin har shekaru kafin su ƙirƙiri blockchain ɗinsu. Don haka za mu iya cewa samar da smart contract da Ethereum ya yi ya magance wannan matsalar ta cewa kowane project ko kuma kowane coin sai an samu masa blockchain ɗinsa. Don haka samar da smart contract shi ne use case na Ethereum blockchain. Wannan kenan. A duk lokacin da aka yi magana kuma akan utility, ana magana ne akan coin ko token da project, ba magana shi project ɗin ake yi ba. Ana magana akan hada-hada da ake yi da shi wannan coin ɗin na project. Bayan ƙara koma kan Ethereum, Ethereum blockchain mun ce ya samar da smart contract a matsayin use case, kuma kowa yana ganin wannan a matsayin babban use case ga duniyar crypto da blockchain baki ɗaya. Idan muka dawo kan shi coin ɗin Ethereum, wato ETH, shi yana da utility ɗinsa. Don haka a nan ba magana ake akan use case ba, ko ba magana ake akan smart contract ba. Ana magana akan hada-hada da ake yi da coin ɗin Ethereum. Misali, mun sani ana biyan gas fee da shi, utility na farko kenan. Mun sani ana yin swapping da shi, misali in za ka sayi coin a irin su Uniswap, SushiSwap da ire-irensu, ba a sayar da normal dollar, sai dai kai amfani da Ethereum ka sayi coin. Don haka ana amfani da Ethereum a nan gurin, wato ETH, wajen yin swapping. Kun ga a nan gurin za a ce ga wani ƙarin utility. To abubuwa da ake hada-hada da ake sun fi ƙwaya 10 wanda ake yin su da Ethereum, ire-iren waɗannan da na lissafa. Don haka waɗannan su ne utilities na Ethereum coin. Kun ga akwai banbanci kenan tsakanin utility da use case. Kamar yadda na ce, use case ana magana ne akan project. Why? Shi kuma utility ana magana ne akan coin. A matsayin ka ɗan crypto, za ka fi mai da hankali ne akan utility na coin ba use case na project ba. Domin akwai project masu yawa da suke da use case mai kyau, amma saboda ba su ɗora coin ɗin su utilities ba, yasa coin ɗin ba shi da daraja. Don haka za ka iya cewa project ɗin iya da kyau, iya da inganci, project ɗin mai kyan gaske, amma coin ɗinsa ba shi da wani kyau a matsayin ka ɗan crypto, domin kai coin ɗin kake mu'amala da shi ba project ɗin ba. Babu misali, in muka kalli like Arbitrum wanda yake layer 2 ne, a duk cikin layer 2 blockchain na Ethereum ba na jin akwai wanda yake da kyau da inganci da ƙarfi irin Arbitrum blockchain. Har yanzu ni dai ban gan shi ba. Tare da cewa akwai layer 2 blockchains da yawa akan Ethereum. Akwai irin su Optimism, akwai irin su Matis, akwai irin su gasunan dai da yawa. Amma a duk cikin su za ka iya cewa babu wanda ya kai ingancin Arbitrum. To amma ka ɗauki coin ɗin Arbitrum a matsayinsa na coin, wato ARV, za ka iya cewa kuma ba shi da wani utility mai kyau a kansa. Domin ba a wata hada-hada da shi bayan governance. Shi kuma governance ba wani utility ne mai ƙarfi da zai na kawo tashin coin a kan lokaci ba. Ya kai magana akan utility,
shi litinin shi yake kawo coin ya dinga tashi ya dinga tashi ya dinga tashi. Misali in ka sai coin a matsayinka dan crypto musamman da niyyar holding, me ya damuwar ka shine wannan coin din a ce din da wani lokaci ya ninninka kudaden sa. Dan haka yawan amfani da ake da shi shi zai kawo a dinga neman sa. Kuma mun sani duk abin da ake hada-hada sa ake yawan neman sa to yana yin daraja. Wani misali da zan ba mu akan wannan gabar, makallin Solana coin wato Sol. A last round da aka yi sai da Solana ya kai dala 240 zuwa 250. Daga baya bayan an shiga bear market sai da Solana ya karye ya dawo kasa dala 20, dala 18 kuma kamacin haka. Daga baya sai Solana suka fara dorawa blockchain din su meme tokens. Ta yanda za a dinga amfani da shi coin din Solana a dinga yin swapping na coins din da aka dora su akan Solana din. Wannan ya kawo aka dinga neman shi Sol din domin ana yin swapping da shi. Sai da ya kawo coin din Solana ya tashi daga kasa da dala 20 sai da ya kai dala 150 cikin abin da bai wuce wata 5 zuwa 7 ba. Kun ga kenan utility shi ya fi kamatuwa a matsayin ka dan crypto ka fi mai da hankali fiye da use case. Domin hada har da za a dinga yi da coin a dinga neman sa shine zai kawo coin din ya dinga yin daraja. Ƙarin misali da zan ba mu shine makalli BNB wato coin din Binance Smart Chain wanda blockchain ne na Binance. BNB a baya sai da ya kasance iya kasa dala 100, amma daga lokacin da aka fara dora coin akan BSC blockchain sai ya kasance cewa dole wanda zai sai coin din yana buƙatar BNB domin yayi swapping. Haka aka dinga sayan BNB, wannan ya kawo mishi coin din ya dinga tashi har sai da ya kai dala 600. Wannan utility ɗaya na farko kenan a wancan lokacin na BNB. Ƙarin utility shine a baya Binance tana yawan sa launchpad. Zai wahala a wata bata sa launchpad sau 2 ko sau 3 ba. Hakan yasa mutane suke sayan BNB domin a launchpad na Binance a baya da BNB kawai ake shiga launchpad ɗinsu. Wannan ya kawo mutane suke sayan BNB su aje shi. A lokacin da Binance za ta yi launchpad to wannan BNB ɗin za a yi staking ɗin shi domin a samu sabon coin. Wannan ya kawo BNB ya dinga tashi. Shi ma ana amfani da shi wajen biyan gas fee. Wannan ya kawo cewa shi ma wani utility na BNB. Banda wannan in za a tsora ma coin a Binance maimakon su caje ka da dala sai su ce sai ka biya su da BNB. Hatta form da ake na applying cewa kana son a tsora ma coin ɗinka to fa da BNB za ka saya. Kuma suna cajar kuɗi mai tarin yawa wanda wannan ya sa dole ake tafiya neman BNB domin a biya Binance da shi. Kun ga wannan ƙarin utility ne. So a duk lokacin da kake ɗan crypto za ka sai coin da niyyar holding. Kar ka damu da use case na project. Ka fi damuwa da utility na coin wanda wannan utility shi zai kawo tashinsa ya tashi na baka alkhairi. Wannan shine bayani akan utility da kuma use case. Bambancin su da kuma bayani akan su. Ina fata za ku yi subscribe na wannan channel tawa domin kallon bidiyoyi na da zan rasa a nan gaba. Sunana Sunsun Juma'ali. Nagode, salamu alaikum.